ni ban yi mata komai ba kuma ba zan yi mata komai ba. Ina wallahi na sani. Me kika ce? Na san abin da ke damunta. Na yi imani cewa ba lalle kaddarar mu ta zama irin kaddarar wasu ba. Mu fa yan adam da zahiri muke amfani. Na so ki fahimce ni. Komai na Allah yana da iyaka. Wannan wani irin kaddara ce da ta same mu a tsakanin shekaru 17 da suka wuce. Ba a taɓa aurar da matasanmu cikin kwanciyar hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.